Salamun ala hadarat ruhin nabi. Masu sauraro, za ku saurari majalisi daga bakin Malam Adam Baba na Baba Kari, wanda aka gabatar da shi a Sabaru na murnar buɗe shagon Abban Faira, wanda yan da'irar Malam Adam M shugaba suka ɗauki nauyinsa. 070 37 70 80 57. Kamar kullum Abu Jawad, alajin mutuwa na Sayyida Fatima nake cewa Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hadiyatun minni ilayki ya Sayyida Fatima. Gama lafiya, bismillah. Najna agani annabne abikir ana, najna agani annabne abikir ana, najna agani annabne abikir ana, najna agani najna agani annabne abikir ana, najna agani annabne abikir ana, najna agani annabne abikir ana. Najna agani najna agani annabne abikir wa najna agani najna agani annabne abikir ana, najna agani annabne abikir ana. Ni yabo nake banda daran da zan bari ba, babu mai yabo ba mai zaman bakwai ba, raba kai kaman baya wata ban sani ba, ka so a yau zan yi yaban da ban taɓa yi ba. Hanna kai gaji na bida ai da dan salatai, adadin shiru sau maganar yawan halittai, kuma tabbata wanda gidansa na yi fulotai, sada alibi sa sahabansa masu kyautai, ga uban maza Ahmad ta ci wulaya, mai uba kusa ba abin da ba ya koya, ni kwaga wasu ne mabakata a nan na koya, tamara dubara masa da ki uban masoya. Najna agani Baba Karim ne nufina, shi nake gani tun kafin a yau ginina, wanda bai da jai a gare shi zai yi barna, ni kwana yi dace da uban da ke rubuna ga abin yaba. Ga abin gani gashi idan mu bai tsaya ba, a bikin zuwa a shirzanen mu bai ce ba, wanda duk ya ɗauwa annabi bai batan zuwa ba, ba abin da zai roka rabu bai yawai ba, sannan da kwarai sanka nake iyawa, so kaman jini ya wuce yanda zan gwadawa, wanda san Muhammadu ban san abin rikewa, shi nake gani ba da idan da ke rufewa, ga abin yaban Allah wanda bai da ƙarshe, daren maza wanda gabansa ba a kushe, na ya alkawar zan yi yabansa ko da yaushe, ni ba zan gaza ko da ya bar batun hasashe. La ilaha illallah ya masoyi, zuciya mace ta kone akan buwayi, ban ji ban gani babu irin sako a yayi, ba abin da zai kai ya dugon masoyi, albata a cike babu abin da ke wucewa, san abin yabo shi ne ke zuwa da zuwa. Na ji gata banga na ta ya ake yabawa, yadda zuwuci za ta nasu dan ta yi kulawa,
sanka ya zamo cuta wacce ba irinta babu magani babu ta yadda zan cire ta ban biɗara kan dama ita nake wa bauta tunda an ta haife ni nake tafi biyar ta Rabbi ya yi ma duka abin da kai kake so ba matan ragi wanda ka so shi yake so an ka ce a basa an bar shi kowa ana so ba abin da ke motsi sai a yadda ka so ka balarabe kan maka mai garin Madina arzikin alamu kowa gunka yanzu gunna wanda da ta ya roƙa ka ba shi dan amina maniyin ka ne na so da kokona ana sanka ne kadai burina a duniya ta ya sa na zaɓi yabo da na warka cuta in ina yaban ka kamar za ka zo mazanta sai ji ka ka agun ba abun kwatanta suna soyuwa soyayyar kake kirana in na ji ta sai in ji kamar kana kirana in na zo gurin sai in ga babu mai kirana waya ce gizo ne ke har gizon nufina yaushe za mu gana in kanka ya masoyi in gamar mashin wanda ina wuce ka yayi in ga wanda ke hana Allah ya tsaye in gada haka a rarren kuma masoyi na jana a gani Hajjana a gani annabi ne abin kirana Hajjana a gani annabi ne abin kirana Hajjana a gani annabi ne abin kirana Kammali Hajjana abin yabo Kammali Amali Hajjane abin yabo harfan amali Makammali Ahmad ne abin yabo koyanzu Ahmad ne abin yabo gobe Ahmad ne abin yabo gobe Hajjane abin yabo harjibi Ahmad ne abin yabo koyanzu ya abin yabo harfan wanda ya abin yabo mataimaki taimaki wanda mai da kwamba sai kai idan ka so wanda ya ka akare a ta ake ya kai ina abidar amina agaji ya banga ya kai horon masoya Mahamudu ko ina suka kai mukammali wanda ya abin yabo harfan ba zan yi mika salati ka shugabana ba ya yawa sun kawai ba da kirga ba da ali ta saban sabanci ne na yaba homon warabin rasul kina tuba hamani hadane amin yabo harfan hamani ya Muhammad ya Muhammad tijani kai ne hajjaman walaya ya sarki idan ka ce ai ba wanda na ya ce ai ya gausi ya ce muradin ai tsaki a ce na am da barhama na kai ga mataki hadane amin yabo harfan ya Muhammad gani da dauka maula ka je muna tuba
abin da kai mun ba zai faɗo a baki ba samun ka ne ya samu ni ya abin duba a ya muradi ga jawahiri uwa babba Muhammad hali ne abin yabo har kallo ya Muhammad ya Muhammad Aminu Ahmad Muhammad ya Muhammad da sallama na shigo gun abin yabo na ni guda daya banda gare shi ba a batun sani na zo ina ta tunani ya sa ya bulu su ne a ce da ni banda komai garan ka bani Muhammadu hali ne abin yabo har kullum dukan bukatu na kasa ne su ba kirga dukkan na zo a sallah a yau ne da naga abin da ke gaibu baya madanga ni dai kawai guri na kaso ne na farga Muhammad hali ne abin yabo har kullum Muhammad da ma a ce ina zuwa a ga amanin da ka zo ko nan da can ba zan je ba gwagwa ka ina ka zo ina cikin yan amatin ka ya habibu manzo da na yi yaki har aka ce da ni gwarzo Muhammad hali ne abin yabo har kullum amma kama na goda nan ba da mode na gozali na masoyan kamar da mahadi bayan aka gabaiwar yaban sa al-mahadi lallai ashe baba abin da yayi Ahmad lallai ashe baba abin da yayi annabi dadi hali ne abin yabo har kullum na baka kaina huwa uba da mata da dangi gare ka ba batun baya komai nake yi a danka ne a ba fauziya sakan da miki na baka mai cikar kunya hali ne abin yabo har kullum abin yabo yau ga mai yaban kana kewa yaushe gaman in zo madina san kowa jina nake tamkar na tashi na yi tsuwa in zo madina domin na warware kishirwa har ne abin yabo har kullum ya Muhammad Allah ya soka bayi su soka mutuba Allah ya bika bayi su bika mutuba yana ya baka bayi ya baka mutuba ya ma salati bayi su baka mutuba hada amin ya Allah aminu kai ne ka ya abu kallo shawiki da zauki sai akwai ka kabul ba wanda ban kalla inda kalubin sai kallo sai na Allah amin mutu da ba sha kallo nisuwa nake ina za an yabe ka ya haji idan ina launa kamar na tashi dan kau dadin yabanka wallahi ya wuce dadi me zan kira shi fadinsa ya wuce fadi hada abin yabo har kullum hada abin yabo ya Muhammad na daba da Allah ko wanka da yayi dai diri da karfi wallahi ba ya kai yawo da haiba da kwarjinin ka yayi dai hazo da Allah ha ba mishi ya bayan dai hada abin yabo shi dai
ya ke bi hatan da rabbana tsaf shi yanga Allah ya je gare shi tabbata shi ne kadai wanda ilahu ya cika tabbatum baya da gibi komai shi masa da ba tabbatum har da abin yabo ya Allah amini kai ne ka kai abu shauki na zauki sai in akwai ka kawo ba wanda zan kalla inda kalama sai kallo sai na Allah aminu madina ma sha kallo ya Muhammad ya Muhammad aminu Muhammad ya ummul wara dahra ya Muhammad ya Zahra ya Muhammad ya Zahra ya Halima ya ummul wara dahra ya Muhammad sarki mai dalena mai raya ko ina en baya soyara ya kashe ko ina ba mai ba ta taimako ko kuma waye jingina en ba na ni ko a gare ka rabbana la ilaha illallah Humma ina ta sallama daga ni ne zuwa gake amma ke ce wanga yaro da sai da barke a tsaye da wata kyala da mi ni ina da ke umma a yadda tukuna zara ke za ki titike zara ya mama zara ke kera ta da daga sharri na zamani hasan ban su wasu wuce da su wasu babu kada ba su wata dama ko ta sakan gani hasin yau a tsaye gare su ya koma a kyala zara ya mama Umma rabban da kukai nima umma sa'adani ai roko ba ai sai mana faida a zamani umma abami yanda za mu ji mu ma mana gani annabu umma karda da kare a magani na rabu ya amma sarki ubangijin alƙali ramana ka ba da makulli wanda ya warware ni kore da kan matsaloli ba ka da matsala nana sallu rabbi ya ramani ala sayyidi kaulaini ba ali ga abu manuni zazar aliyu imam auni ka ake da batula nana dana adu ma'uni hamar kana ke tabarani kana sadi zama war rayuwa mai dadi shehu kai kake da babai ba marhaba kai kake da babai ba hana kaka ga kuma kowa yan gaba da mai zama yin barka ya mala da ka saka kai ya mala da ka saka kai maula karim ba wani sai kai haba ne ya yi kai da kuma sai ba ga da mutula nana nana sallama kallon farko sallama sandanin ko sallama matakin iko maula ta da narko haka banki da ki zakaya indo ka tambura da idariya in kira ki ya warde ya tare ba ka da madula nana nana
ina jikine daga zuci ina jikine daga zuci ina jikine daga zuci cikin kutukan cikin zuci wani babin yakan hana barci rayuwar da ba ta da kunci kaunar ka ta wuce zuci ta akai da mutula oh na na oh na na san ya ba ban girgina zuciya tana da dakuna wata yi ta buka na gaba na ya yi zan da kai sabona ta akai da mutula oh na na amma ba mu kan kuya amma ba mu kan kuya wasu munafikai daga baya sun fara suna da kaya wai dole ne na yi baya amma tsere su ba su ba iyayen su ma ba su ba hakan nan su ma ba su kai ba tilas a kan mu ko ba su ba za a kan mu ko ba su ba ai za a ji mu ko ba su ba za a ba mu ko ba su ba ai za a kai mu ko ba su so ba ba a kai da mutula oh na na oh na na mai kin sani ban ba wala ta ban haje ba amma san ki ya mini ba ya zo ka da ban mutu ba wallahi ai mutu ba ni ban mutu ba oh na na oh na na oh na higiyal kama mama ban ya kaidawara ya kaidawara ya kaidawara no Muhammad ya kaidawara ya ya kaidawara ya kaidawara no Muhammad ya Allah ku ka warware zina baina ya Allah ku ka warware zina baina ba wa ne ka yassara lokaci na idan ka yana so ya bai shugabana Allah ka amsa kar a shafe Allah ka amsa kar a shafe nauyin salati marasa bai shugaba Mahmudu mai kawo karya hada ya yana sahaba sun fara ba har tabbatar da ya sarka kai da mariya Ahmad ya tujani sarkin kari aka ƙara da ne farkon za karfan da kaucewar in ƙara kuma dan da ba kai ma'auni hausi da kausu aka gyara hausi da kausu aka gyara ya dole mai lagare ya ba tsira mun yi godiya marhaba bai rama mera ba wanda bai yi uban makoda yau ba wanda bai yi uban makoda a gira ya baba karimi a walidina halin da ke na kana kasan zuciya na kullum na san ka na ke wuni kuma na kwana don kuma yarda na kai iyakar da gona annabi kaunar ka ce da ke bukun zuciya ta kaunar ka ce da ke bukun zuciya ta ba na gani a ji garai ya ta kaita dai marka ce ta wadata daga rayuwa ta dai godiya sai kun zuciya ta dai godiya sai kun zuciya ta bara dinka ne zagayewa rikina idan zai yabo kana zuwa habana mai yabo abin yabo mai yabo abin yabo barka da waraka warakar zamanina barka da waraka warakar zamanina so yi warkar rabba ba wani tsakani kai ne da shi ma ɗaya baka bar shi ba kuna tsakani kai ne a shi ne akai kuke fani idan na yi shiru kaunar ka ke tsunkuni na sai ta fakwari ya shigo tunanin jikina sai yin shiga na gaban ka ya shugabana Allah ya bi mu kana kasan zuciyana Allah ya bi mu kana kasan zuciyana ni ban da muri wanda ba na ka ne ba na da yutar da tanta ba na ka ne ba duk wani ado duk wani ado in dai bai ado da kai ba sunan sa muni wallahi ko ban gani ba
I love you ya habibi I love you ya habibi na so ka san da yake digatar da kalbi daga naji galbiya ta ke dan dauki sarbi idan ka yi maka sallama ya habibi assalamu alaika ya shugabana assalamu alaika mai hasbarana assalamu alaika burin ganina ya ma'amu da kirani rauda magana ya ma'amu da kirani rauda magana ba san ka ba karima ba san ka ba karima har abada ko za a kare wa nema ba za san ka ba ko a ranar kiyama girman ka ya girma daga nan faci ya banka sai in jikewa ina ma a ce in ranka nan ka yi tsaiwa ko zan fashe ni ba ko zan fashe na yarda in zan magawa inda ya saka bar ni in kan baiwa ya kai lalwar ya kai lalwar nan mamadu Muhammad Rasulullah ke wuce zanen baki dan baki ke kubar hawa ki kwa baba karimi murani ne kai da umma kiran ki dole har uban sama bai kai uban baba duniya mai lace sauran gaba bai musu so ne samu cewa ai ma da bakin uba ai kuwa garku ba ta kai gare mu ba inda masa inda mota motsin na shehu ne malam da biyar muna ambatarsa ne hajjiyar marta shirka shehu ko babar hamar da gidan ne da bari da baki duka shehu ne ko mun bana a cikin murani ne rayuwa da soyi a kiran shehu hankali ne yaran da ke dabo lallabe ne da bai wata yau zubo inda zana baya ta yi na yabo in ka amsa na samun dabo kama tsira yau ba ni lamla kai kalare daga sharrin na kai masu kwanar alaƙar mu da kai sane ne an san da shafa kai a magwagwasi min yi ƙasa kai a kwararke aikin babu sasa kai ai na waka da ta na rabana matanar kawo ne matigina hata ka mana buri da ko'ina ai kaka ba mana bailar tare ko shehu wajen gabace kana jira hausa zafin ne na alayyana ko ina ni zan so a je da ni a na kashe ina da magani ne ba ba ni da kowa kuna gani wanda ke ja sai gausu zamani in ya bayyana sai in ji babu ni na matsa cikin shehu tuntuni kaunar da sana rayuwa shi ya sa abubuwan da ke rawa hai maki barhamatu kana ruwa hai maki barhamatu kana ruwa muku an yi mana ɗayyukan gawa an naɗa mana kwanan da ya yi hawa shimfiɗar kausi sai matabbata ita toka asalin da ta shawuci ne ya tsare madakata ki ruwan ƙarshe ne manerata
ai tafiya ba shehu na busa shi kadai ne a gare ni mafuta inda Allah bai yau irinsa ba har ka ce na yi kuwa mu je gaba gaba na mun tamkar farin kuma babu ta san ba a yau irinsa ba me kake yi magana da shehu ba me kake yi magana da shehu ba ai ba ni tsoron kowa a kan yasu ban shehu shi ne gatan madiyata har ne da samu mafita har na kansa rayin makarkata kamai inda ya kwai mamu rubunci kamai gida ba wanda zai inda ya kwai mamu rubunci kamai gida Allah yana nan layi ba hannu na ala ko na bayin makani ba in ya na me ka kai shi bai juya ba ni ma ga ka zo ba ga tura kuka ba Allah ka da roja ayyo salatuti har ni na gina ban daga zakarti da mintoci zuwa awa kwana da sati da watoci har sai ku Allah awa mai tikar yanti alai ila sahaba ban da mu dai ba ya na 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 na kude ko ga kai me ne na dabba agar ay raina agidan ko agidan ko masba hawdar ko ga sikene ke ko ba kire nai hidan dar karshe wene amad farko hidan dar karshe wene amad farko he janiya ayyo suro gash nai karko haila ayan ka kallata dar na dabbo he ka karshe to kaduba akwai farko hausul baraya kusiya ta he warga ke warga he warga ta ke ta da kauna da kai zulbi kuma ga jira ya ko warga da subi har janja da ka ga bota na riyabi ay amra na da aine ke goyo ho bai dai ho shigare da kai ne kake goyo maulaya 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 ba karimu mai umma he nabiyo ho ba ga kana da ku sace gida dawo herman ba da rabu ne ke da mautani herman ba da rabu ne he da burani daga ayyira sunan sai in da makardi hararan na tu ya ko sai in jiwa zuwa da banza ta ke in kama wayo ya mai gida masudi da ya mai gida ya mai gida ya shudi da ya mai gida ya mai gida ya fanaina ya mai gida ya mai gida ya bakaina ya mai gida ya mai gida ya fadina ya mai gida ya mai gida ya budunina ya mai gida ya mai gida ya zurina ya mai gida ya mai gida ya masoyina dabar saharawa wada da kallo inganga annabi zai ko awajina hoda sakande na kalle ka ha hoda sakande kalle ka ha mai gida baba wanda dai inda akwai mamudu mukura binti inda akwai mamudu inda akwai mamudu musaini tari inda akwai Allah la Allah la ilaha illallah oh Allah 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 lokate gausi mai karim mala'i Allah la ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah huwa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah ya Muhammadur Rasulullah ya Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah jana karta wal awliya
kulla ta kana katamul awliya tijana katamul awliya kulla amana katamul awliya barhama kawsul wala abdima yau kawsul wala abdima yau kawsul wala abdima barhama kawsul wala karim kayle tikar daina aba kayle tikar daina aba kayle tikar daina na umma kayle tikar daina aiwa tabarautu mai kwana kuma rai take sakuna anari mekana na delana bizuwa duniyar maidina tafiya megaji da mai rauni hankali da kamar da rudani mutuwa ta wuce wa tsammani ta kira hudu ta har da tsammani fadama ban gajar ta kuka ba fadama ba tsawai ta kuka ba fadama ban koji da kallo ba duk da dai matsayin mu bai kai ba ga mutum ba kamar mutane ba hankali san ba za a yi iska ba ilimi bai da tunano ba jin akan bai wuce wa hauka ba sai ya zagaye tunanina wadda karshe ina kiran suna kuma sunan ki ne a sunana ban hakan da na gyara zancena daga an ce umma na kiwaye da an ce umma na kiwaye ba kamar ne kawai ake ana kira haka ne kwa gandage inda cewa na amma ina waige batunawa akwai nukuba ni zuciya ta tana ta gudane halimauce ina ta tsammani da na yabo wanki sai ya wanke ni sanki kullum yana da girma a jikina yana da girma kuma zan so a gaban dama ita za ta ya banki masu ma babu kowa gare ni ba komai banda umar wala salar komai amma a ƙara bambai mai har a bar rayuwa cikin barmai zara na roki wata alfarma har a bar rayuwa cikin fama kuma ranar daren mu zai koma ya kasance na ganki mai girma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah wallahi ayi wallahi ai amadi ai ashkala anzala ajwaga mas tam yai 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 sarkin du ina kokawa a wata rai kana fartawa amma badar na kulawa har da amana ta ita annabi yayi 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 salla ala muhammad wa alihi da sahabu nazo bada bazauta alayhi wa ina kina milike yayi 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 ya bai yayi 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 banda kamar kace dani babu ya kai hada kaga amani na be ka dago wace warkarni hanya kace take bance annabi yayi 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 barhama ya abudunawa husina baradun kowa ana bada nake ka kirawa idan na kai ina janawa
karimu ne suturata shi na rubuta shi na karanta shi na darta shi na bukata har ni sharta matsiyasa annabi yayi wallahi yayi wallahi yayi wallahi yayi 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 kana amam bari mai girma hanyar hasirin girma mai girma da ya girma Ahmadu walidin ma'asuma Ahmadu walidin ma'asuma annabi yayi so da yabanka ne kudirina shine burin kargabaina kai na fuji a duka motsina kai na fuji a duka motsina kai na fuji a duka motsina annabu warakar ruhina yayi wallahi yayi kanka fada ake amsawa kanka fada ake kanka fada Ahmad da yayarsa Allah yake yi iyayarsa wa Allah yake yi kanka fada ake amsawa rabi yana yabo da yabawa kai da yatal yake nunawa kai da yatal yake nunawa kaunuka kai bike kowa sallama wallahi yayi kai da yatal yake nunawa kaunuka kai bike nunawa kaga wanda Allah yake wasalla yayi ka taba jin Allah ya bauta to yayi wa Ahmad sallallahu kawunsa Nuhu kawunsa Isa kawunsa Yakuba kawunsa Musa Adamu Dauda kai musu nisa nisan da bai da hali da Isa yayi kawunsa Nuhu kawunsa Isa kawunsa Yakuba kawunsa Musa Adamu Dauda ka ba su ratan da bai da hali da komai yayi kowane annabi na shelawa kowane annabi na shelawa kowane annabi na shelawa kowane annabi na shelawa ga al'ummarsa yana kirawa a madina nan yana tsahowa a madina nan yana tsahowa a madina nan yana tsahowa idan ya zo shi ake riƙewa gam salamun lahi alaika kaga mai ado da ilahu a zancen da babatin a canjawa salamun lahi alaika ya akawamin salamun yayi a duk saka kake da kowane saka Ahmadu karuwa kyakkyawa yasa girman Ahmadu ba zai faɗi ba kowane motsin sakan karuwa a kowane irin matsayi
yayi a dusakan kake da girma a dusakan kake da girma martaba da isa da kima kyau da haiba suna ta girma girmansa koyaushe ya wuce girma shi fa bai da matsayi idan ka ji ana maganar matsayi ko mukami to akwai iyaka Ahmadu bai da matsayi yayi tsare da dabba sun hajiba tsare da dabba sun sallama mutum kowa da komai ya durkusa ma babu abin da ke buzire ma asagafur wallahi tallaya annabi yayi wallahi tallaya annabi yayi wallahi ba sai na yayi wa Allah yayi wa bayi wallahi tallaya annabi yayi wa Allah yayi wa bayi ruwa da iska zafi da sanyi hanyar ki ne da rabbi wani zai ce shi wa Allah ka manta shi zo da Allah da bai zo ba za mu san Allah har ka bauta masa wasu ba gani suke kamar Allah da annabi gaba ake iman suna zato ana daukar makamin Allah ana ba Ahmad wa ga ya ma ne kai kake raba su ko ka manta san da je Isra'ila ya tafi a Ahmad da sai mimun ta yanke ta fado ya zama Ahad Kaiwa mai rai kaiwa gawa kaiwa mai rai ka an mutu sai a tashi an fasa kai in ba shi wa zai haka an ba mutu ya kira aka fasa mutuwar aka amsa kaiwa mai rai kaiwa gawa kaiwa aljanna ba da kowa ko bijiya da kake kadawa ko bijiya da kake kadawa tana yaban ka da girmama ka ji fa idan Allah ya iska wanda nake so rabbi yake so wanda na zaba rabbi ya zabo wanda nabi shi rabbi yake bi abin biya abi da bi gaba wanda nake so Ahmad shi Allah yake so Allah yana bi muna bi yana yabo muna yabo kuma sai barka haka Allah yana so bawa yana so kai ka san akwai kishi idan ka ji Allah yana raji to akan Ahmad
ashkala anjala nake yabawa ashkala anjala nake yabawa abin yabo kuma abin rikewa ina da kai ban kulawa kowa ina da kai ban kulawa kowa na so ka so wanda ban wa kowa to wazan su duka nake ka kusanta hali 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 nake ka kusanta sai ita na ƙara yi shaki da zauki kamar na fadi in babu kai babu ni muradi in babu kai babu ni muradi in babu kai babu kaga wanda Allah ke yi dai tabbatuwar ka ta tabbata ne tabbatuwar ka ta tabbata ne hanyar ne dan ka danna zo in yi yabo banda wani bayani yaban ka ne duka ya lullube annabi annabi yayi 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 shafan bai da mai baka zo da cikin kamar ya ce akwai jauka Muhammadu Rasulullahi ka sauka da sujjada la ilaha illallah dan Abdullahi da cikin ciki waye gabar ka sai kai ka sama kai ka sai an tukuncin ka duniya ana neman ka kiyama na jiran ka Muhammadu Rasulullahi la ilaha illallah zuwar Allah duk Allah bai da sunan Allah saurara ka ji ba ana cewa lahu ta'awutu ba to ai ba la shi bane yaran annabi Ibrahim suna cewa da Allah lahu su cewa malaika malakuta su cewa dan adam nasuka amma da zuwan annabi Muhammad ya ce la Allah ya koma Allahu dan haka daga yau har aka ci kiyama har ka abada Allah yana Allahu da zuwan annabi Muhammad kafin Allah in ka ba ta Muhammadu Rasulullahi wai saurara ka ji ba an ce an karbo sallah guda 50 ba an ce akwai azhar da asar da magariba da isha'i da asuba a ciki ba tsara ba sarkin da ya zo sai ya ce to asuba ai biyu la'asar azhar ai hudu magariba uku isha'i hudu dole ka haka santan ka santan Allah ne yadda ka tsara ta ka ma yadda adil hawa in huwa illa wahyi yayi girma a barwar Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah girman Allah ne ikon Allah ne tsarin ka tsarin Allah ne mukamin ka sirri ne hannun ka hannun Allah ne jifan Allah ne zancen ka zancen Allah ne ba mai sanin yaya kake ne siffarsa sai abu bayanka haka jajjata mata komai kayo Allah matuka haka nan ilahu ya shirya ka komai kayo Allah matuka haka nan ilahu ya shara'anta girma a barwa Rasulallah
سيد البرية يا سيد الورى يا النبي يا النبي يا النبي يا النبي wanda in yana tafiya girgiza ke masa jarma mala'iku ne ya masa escort wasu za su ce da al'ama albarmarsa ce da rukon duniya har da ma a kiyama ba dan sama da babu ni da babu kai da babu al'ama hikimarsa ce ta wanzar da baina har hikimarsa sai ta wanzar da faida har makai da babanta godiya da samun da ne Allah ya samu cikinta ya sake bari sai salatin ma'aiki hailala a cikinta duka da karantarwar ma'aiki ne a daga kai da ke rayuwa ramana ha marhama ya marhama marhaba ya marhaba kai da ke rayuwa marhaba da kai wannan yini shi ya yi uwata ya yi uwa ya bar rayuwata shi ne ya ɗora gausi akan matsayin da ba za a talatin fati da ba ɗaya a dukkan salatukan duniya a dadai a nan ka a ƙara da alin sahabu babbar su da larawo ko mulwara da na ina cikin takana da masu sanki har abada wallahi ba za a kada da ba mai na bana bayan na zubo da aliki ya zama dandano hanyar ta sai ta dora da kan matsayin da ba za a canza da ba ya jiri a daddamuna kula da kai na san ko ina Baba Karimu kai ne ka sa igiyar da ba za san ka ta ba Umma gare ki kai godiya in ma mafi yawan kariya wala ba za na manta ba har abada ni ban ga taɓa ki ba salama alaihi sanin awa salama alaihi ya garkuwa sahaba da kai na san rayuwa abadan ba za na canza hasi a nesa kausi gida hasi a can saman gargada hasi a ko'ina gonar sa ido ba za na ji ganin shi ba in ya dutsen fashin dama ya ba ya wuce dandama ruwan dare ka game ko'ina a alam a wanda bai san rigirgiga mutu ka wasu kone maza a cika ka tana ka maza kowa ya kai da kai ya kawo daga kai a ta aiwa nan gaba mai dan usmani ka kai gaci a daina safa suya masani hana da martabobi mafi daraja da su ba su sane su ba mai baba mace ku ya makulli a daina ta da karfin hali na ina na ban da dai kan ya baka na dangana ina mai san shi
jawa a cikin jirgin hawa na zama kauce girgo na caga mai wula ka girmama girman ka ba a gane a girgita mai rama da yana ne wuce a girgita mai rama da yana ne wuce a girgita yara suna kwata a kansu yan iska yan wala yan marjau ba kwayi ba kwayi ba kwayi bije saman ne ko a wani dariya ba na shi ke da mutane da tankuna ne an zartana a cikin zaki cikin nawa ya fi karfin a kore dariya kan saman da wani tsara ya kan Allah ya Allah ya kan sai dai a kan shafar jihar masu dan bai mai ya gaba mutuwar sauran Allah da annabi ne a gurbin zakatun wasu ya samu mashiyar bai ma tsaya ya za a wanke tunani kogarsa kogarsa kyale musu ce baya mun tura na jan kudu kan kwamfuci kurbarsa da yi yana mamman bakin kogon da ya jama balle na gangan yankin abi wannan nan ko me ka ce jinta amma mu kan kumika mun zarta kwamarka don kuban babanka har kai tunanin za ka zai kai kudata su yadda mora suna da dan mayar karfin sun yi kudu za su yi jawabi a kan in ya sai sau ya ci uban ma yau ga shi ba mutum sa ya ja musu aiwa sai maka ce kan wata lasa shi ba jirgi ne ta kako wani rati hauna sabda abin shi dan ba a laifin sa mu ne masu ya ce kakan mu da mai yadda yana da na kare mu dole mun ja da mun amma mun ba mu da wani da ruwan ya ce kyautar nan da kan ba da dan nuna murna dole ne a rai gidansa a yar gari kowa yi murna a rai hausi gare mu ke tare ya barahama a duniya barahama a lahira barahama saman saman barahama kasan kasan barahama a can gabar barahama a yamma ga barahama arewa ga barahama a can kudu barahama a zahiri barahama a batini barahama barhama ya fi warka hama ya fi baka ya fi babba baka huwa sallama gausi mun sallama duk wanda bai biyar barhama ama biyar cin tamba da ka ga mu dole ka tuna shi masoyan bincin biri irin na mutum ne burara ba ta danyen nama huda mai guje wa kwallon mangwara kula a ƙarshe wasu gare mu tsira ne su ma gare su tsira ne yas gare mu kai ne sarki kowa gare shi gaskiya ba mu failar faila kuma mu samu failar daula mu haushe ko da yaushe mu sauka ga wasu a yasa mu tafi shi ya bara hama ya buwa hama ya buwa ya buwa baba dina takala aka idanu Allah ne ko ga gari shi ka iko gare Rabbana zo gare ka dan na sanye ka ban babu zai fasa ai salati ga shugaban hadadan faruwa da kare Ali ya samu nai sawa ba da ba sai uwa guru Hamadun basu zanana hannuwa na gare ka in ka karbe ni zana yau karku bai ta ga kwashe wani nauku
ni na cikin akwai daɗi ga ubana ba ga kowa tunda dai bai hana na komai ya muradi karimi ya baba da kinyasi ka so ne na tuba ni na cikin akwai daɗi ga ne na zo madina na kan an yi tarba ga na gabas gaskiya yan madina sun nuna girmamawa gare ni dan kauna salgane yan tsare da tumur mai tsara hadisu zaman galiba da sisa sun bi ko garkuwa ma gare ni ya yi garku haka sauke na a gidan mai kyau ma yi na sisa can ba haka ban har gurin ije kaya gaskiya dai madina ba kariya na tuna ma kamar abu ga na rago da sa'akwai lemuka ga su wani akwai bin da ba su can makani ba da ni na cikin akwai daɗi don wadatar madina na kallo na ga bera da mage sun kullu a guri ne suna ta haƙilo ba su cutar da kansu ko walo nutsuwa sai madina saka za ka gane na kankan wanda bai je ba zan yi wata ce wanda ya je ba za ya san ya je shehu ne tabbata da buyana na gane tunzani na goyo ya kalle na har a gidan na yaban abirina na liyara a ɗai ba haku na ga ɗakin uban madina na jaje ko ina wurin gauci bai faɗo don yawan cikin sosi e madina cikin akwai daɗi ya muradi sallama da tsarin ziyara gare ka barhama mai lamani yau da maula na zo gaba ka sai na roƙe ka ya muradi na sani kana ba ni cincin idan na roƙa wuya da daɗi to na yau yayi da bai ya siga na arau da gaban muradi ya muradi shehu tsara yi wata dore cikin kyakar rai bari a fili shehu ban kariyar da kaiwa yusuf a cancan abin hali shehu sanya su da nabina a baɗi ne shehu har a fili shehu ne ke mu koya da a jikin ma a zare cikin ta hali ya muradi shehu azumi dubu ga duk mai biyar ya cuce mu da mu fadi shehu damdam ta damar su dana jin rayuwa da daɗi ko da sun yi kuro da uwar ka baka nan take za su faɗi shehu ni ka yi ce da komai yaban ka ɗai yana ban nishadi ya muradi ka muridi shehu muradi Hazinem gurin da kabin hawa ke yes ina wanda da bai yi wa bawa mai wayo magana da barkace Allah ka ne Allah ko kuma bai masu barkace yadda ka so haka ke yi Allah amma ka so ba sake bori na salama na sanarci gwanda da kudi sanar daga dace alsahabu da umma diha wata sandar kai sauran ya hazine gurin da
zana masu dariƙar Allah sako a ran maka bai kwanta ce baba karimi yan baila wanda ya taka ya kan take garse ya bar hamu salamu alaikum an ce barka wannan har wasu amma ana kame wasu a gurin zakan nasar ai ko za a bi ma'ana yanka wasu sai yana cikin shawaba wai annabi sun suka furta bayani to haka din zagin Allah ne sun gida ta tushe faina ce banda ya'yan madiyanta ai baila ta buga ya'yan banda na da kai ta gudu a makanci ne ka samu ka kasa an hada mai ba Allah ya gama duk wani manci ko masu kudi ku mutu da kudade ya baila za ta yi muku tas ai inda rabar nawayin sai kare kai dan gaskiya da kai makanci daga saka ba da bukoki wa ya kai miki ban daga basu sai ai na ga dama ba da kuma idan da suke zance to akula dai ko wai gari Allah shi na gurin yana ta wallahi ya taba annabi ya lalace ai dai kai ce na hadi tawafan ai dai kai ce na hadi ai dai kai ce na hadi ha dai saman da shugaban ɗaya hede ya zo da ɗaya hede ya zo da ɗaya na Muhammad ɗaya bayyana ɗaya ɗaya mukuyan ɗaya ɗaya ne sukar ɗaya Allah akwai shi an san haka ko da ban faɗa ba ikon ubangiji da na to wani gida ba har sai ki kara ba za a lallaka ba ni ma ka kara tawa ta wuce ta zarce dan wa da Muhammad ba zan wuce ba sai na gaishe da daga hake na auliya barka su a magarkuwa da ai ni ina da gausi ba ba da Muhammad ai da dai nufin yabo zan na roƙi ai salati mafi cikar yawa ita ta yi sakar ka bibi iya yawan kurewar adadin shiru da sauti sahibin abubakari wanda na yi wa bai da Muhammad ayi uban da ke rukuna ɗaya ne musan da wani ba zini na ga zini ba na faɗa da wai ba kowa ya zo gare ku ba zai ƙara ko da fi ba ku ne da dan da Allah ba ku ba ci dishiya ba ba karimi girman abin ya kuban tuna yana kai zato ba ya da zagire ba su wannan ya ba dina na mutu bai kai ya iya ya bayyana ba ba za a saka ba ba kuma za a iya yabo za a saka da Muhammad ayi kullum ina ta kewa wai yaushe ne ziyara zo ni da kai guri ina mun da hira Madina ke shiri ke ku Kano zan yi kaura dan da ka dan da daga wanda bai da bara da Muhammad wayyo Allah amina hadi hasasa zuciya ba ganin ka ba babu ganin da ke da ladi ka so na zo ziyarar ka na fata duk baradi da Muhammad ya annabi Muhammad kai ɗaya ka ce na hadi kai ɗaya ka ce na hadi kai ɗaya ka ce Allah la ilaha illallah ha hay wa la ilaha Allah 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 ne ubangijin bawa saka rayuwa cikin mutuwa ma dan adam buka da ruwa dan ba kai bukatuwa da yawa ha san sai da ke bi da yawa miliyoyin salatu sau adadin yawan shiru da daga alai har sahaba na sadaka mata yan saban marin sadaka ba da mace ta kwalkwar barka amana ne ya kai nan ya kauya in kayan da zan kure tafiya
tunda da kai ko ba na jin gajiya maulana na ba su da kibiya wata da kiran mutum gajiya ba makari makai na kiwaka inna zo gaban mazan yaka inna yi wakan kakan yaka ni kwakan takan saka naka sai ina mai cikin gadika lallai ce kan mura da kake barhama ko ina ya banka ake ko zaki ake ya banka yake ba wani wanda kinka cewu yake kowa ne a bar shi inda yake masu yabo a dinga yi da yawa mai zaki a dinga yi da yawa masoya so ki so da yawa mai kin cewu kin ya karewa kar alfa abin yana da yawa girman cewu ya wuce wasani ba asalinsa ko ana da sani kwaba ta yi sai a fara gidi min yi jirin mu ba mu canza zani ya bace wu safiya da yi ba mu zuwa gidan ado da dukan shehu ba mu canza kala kullum kun mu shehu ne fitila min yado da sansamin shagala kowar na bugun su ya gafala yan abasa a baku kun makara bainar shehu can azal da cira hausi ya yi shehu ba mu cira jara dole sai a gunga kara gyara fata a nemi manja kara sarbin shehu ma ya mansa ake rawanin shehu kun musirri yake sandar shehu ita murari take takalmansa zuciyar yake lantan shehu shi kadai ne shehu Allah la kama diddige harkuwar kowa tare shehu kowa tare shehu kowa tare shehu kowa tare shehu shigar da ya tare shehu da shigiyar da ya tare shehu malamin da ya tare shehu lama kama diddige harkuwar alamar kowa tare ai an girwa kasa tana canjewa ina kuke kasa da fansa ba ta faina da biyar kuta take ba zai ne tarwaza ko a yanzu bara kuke ko wani bobuwaye ko wani bobuwaye ne ka kuka ce ba ko kuke da malaka madin bini harkuwar alama ko a jara ai man kana ba sun buga gosi sun sakar baka buga na wata kan musiba kuma sun kicin baka balle na yanzu ma masu kama da dakuna ni ne na shi kudan mutum kwal tungwal gangan mata da sai ko a garin masu dakuna da balle kalo gidan faida wai a cin har ya ne zuru ba za ka zuru ba mu tabbana kai da ganin cikar kare kai da ganin cikar kare ka san zai ci warka ha ma ne dige har kuma ko a jari ba da kudi ake wilaya maka ne da danya hanyar saduwa da Allah sai an ji wanda ya zaki je wajen abiya masa saudiya na yi kicin bara da ke canta kabiya hamanin dage harkuwar kowa jara shehu sai man jaza lakuwar wanda ya jawo barhama daga yau babu yin shiru ko kuma barbar yanzu za ku yi mana yanzu kowa ya sama hamanin dage harkuwar kowa jara ai in ka ji an bace da kuka zo babu lafiya kada dariya da shewa an samu da ga wanda suna ta sauri sun soci duniya kowa an san ta bai tukan shi a ai sake targiya a ce sake targiya na ji babawansa inda ne da nana barhama ne inda ne da nana dare da rana abin da ya mana dare da rana abin da ke so dare da rana nake taimako kuma dare da rana barhama ne bambata barhama ne sai mu fata barhama ana tabbatar da kacin matsala isu suna so su kwallon ala a ce wanda ya zamani da saura a san Allah ya ji sauka hisari da gudu bayan kwana a tsarin Allah ba ta da suna uban wani bai yi ya zama ubana ni ne ba maka ni mu ne ubana
ina son sausi da zuciyata malam ni ina son sausi da zuciyata lalle ne wani san mahaifiyata to balle a gwada da rayuwata ni dai na ban sa ka je ka idan ka bar haka kama malam idan ka bar haka kama da sannan da nake ga kowa kowa ya sace mu ra'a ka ki ban mu uban ka ya sai me ka ki ban mu uwar ka zara ma ta barin da mi a gulmi ɗayan ka kana nan da ranka sarkin su uban su ko bayan bayan ya ne kana lokaci hausi kana lokaci kana lokaci hausi kana lokaci salati wanda ban san shi ba iya adadin da ba a san shi ba ka hamid wanda ba a san shi ba sani ba za ya san gaibu ba hausi kana lokaci sile kana lokaci tijani nan dari kalgado ina lazimi wa zifar zikirin juma'a haka dole ne kare Muhammad sirri hausi kana lokaci karimu ubangijin zamani sarkin da ya saba rayar gani da barki wanda zai bai da ni hadadar Muhammadu mai lamani hausi kana lokaci lallai kausi kana lokaci wata kadai ya bata wani mu dai faidar mu ta kai gaci ma hajjubi bar yawan kai ma hajjubi bar yawan kausi kana lokaci ba zan so wanda ba shehu ba an karba ba ta hannun sama ba a mata ya sauran ba da kausi kana lokaci lallai kausi kana lokaci ko tanka kadai ya ban tabbaci ku dai bainar mun ta kai ga jima hajjubi ina son shehu sosai ku ji ruyi da jiki ya bai agaji akan yadda bar sama da gadi da arziki dan Usman da ayya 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 da ayya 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 da baba da Usman ayya da Usman kai garawar Usman yau abu da motor da hayya Usman hayya Usman an tun sauna rawar Usman yau da me alewa abban baira rawar me taliya na indiya rawar da hayya madawal rawar Usman yawa da arafa rawar Usman da Usman hayya Usman uban nabi rawar Usman au
hayya da Usman kai uban nabil garawar Usman yawa sha'ib shokin dan Usman dogo rawar dan Usman yawa ana yi girgizar yawa da sarauta girgizar dan Usman na gode dan Halima maganin Usman da hayya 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 abba tela rawar yana dingin dan Usman yawa dan Usman hayya dan Usman ya hayatena rawar yana dingin dan Usman yawa kai ka danka abba tela da salu yana shoki dan Usman daga nan yawa da dan shara da biyu rawar Usman Amira garawar Kadi da Basha Tijari shi kogin da bayi da gefe yawan mukamin duk wanda ne jami'in Usman ba a musu da faɗar wanda da ya gama gausi yes Allah bai rasa makomai murar Allah kai ne madadin bayi gausi Hotira ko halaka sai shau hotira ko halaka sai shau adaba man marhaba ma da su hoge mun kai na tanto maka sau hoge mun kai na tanto maka sau sai mun da kaya ta mun so da ko ka sai da marhaba ya gona shi da mutum na bin tema ho dariya ko kuma sai a kiyama Allah karba ni da kowa Allah karba ni da kowa gausi sai da salata kuma gona dinin sirrin da mu dina nuna ana gane da ruhi na ke kwana to a sai dai gausi a kai ne wancan ni ne gausi kai ma gausi a speaker gausi cikin am gausi a piano gausi a injin gausi wireless gausi hula ta gausi riga ta gausi kowa komai banda ma wawa za a ki barhama kun yi togo kuma kullum na da girma a gidan kowa a faɗa a gidan kowa hukuwar kowa ƙofar kowa layin kowa yayan kowa kannan kowa yayyan kowa baban kowa babar kowa ko da ko ji ka sai rayu da sun